kaga inda suke bada abun, kaga akwai wajen smile number, activation code. To kaga inda yake nan kasan dai zo danna wannan na kasan da na danna yanzu za su yi linkin din shi zuwa website din shi. To idan suka yi linkin din shi zuwa website din shi za su bashi nan wajen, sai ya shiga email din nan da ya bashi. Misali kamar ga email ɗina Abubakar Asma'i @gmail.com. a gane misali ne haka, sai ya submitting. Idan submitting da ɗauki lokaci, yawa za su rubuta mishi smile thank you, da suka ce your activation code has been sent to your email. Kawai sai ya je email din, sai ya duba email din. Misali kaga kamar inda baran je email ina ha gani, misali ina email ina, baran shiga email ina ha ga yanda abun yake. Misali ga email ina nan, to sai na shiga email ɗina, ka gane. To da su ka gan shi nan, ka gan sun turo mu. Misali ka gan shi nan, da su turo kamun ma ka fita daga inda ka tura ka dawo kan email ɗinka, sai riga sun tura ba ɗaukan wani lokaci. To ka gan shi nan, kaga aikin sa your activation code, ka gan su nan, kaga activation code din, kaga na farko nan number ne, activation code ne daga sama, kaga suna na Diya Asma'i, sai ga number a ƙasa nan wajen nan haka, nan da ƙasa ga number kenan. To misali kaga nambobi da nake, ina da nambobi da yawa a cikin email da wannan register da shi, ka gan shi nan, ka gan su nan da yawa, ka gan su nambobi ne da yawa a ciki da su sa. To inda abun yake kenan, kawai ya shiga ya kauna mashi wannan bidiyo inda nayi, insha Allah zai gane abun. Sai na ji ka.